to ku zo ƴan bazata ku nuno mana fuskokin ku mu aza ku ga sakelin nan da malamai sun kasa na cika kayan da karɓar magana in kun cika sai mu saurare ku amma yanzu magana ku bayan kunnin mu take bi tana wucewa kar ku ɓata lokacin ku Allah ya shirye da mu ya shirye da su sai hadisi na gaba ya ce wa ibn Umar radiyallahu anhu ma qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yanzu don Allah Najeriya wanda ya ce a kashe Shehu Dahir Bauchi ya bi da zauna lafiya a kashe shi an mutun na farkon da sun kawar cewa a kashe ba fulatani ne a kashe shi ya Dahir Bauchi don Allah ko laifi yayi ma ya kamata ka taba shi to amma wai duk hayyau dai suna da haushi ne zama ne ba fulatani aje a kashe shi yanzu bahaushe su wane suke son zo su kashe shi Hausawa bahaushe miliyan nawa mabi Dahir Bauchi miliyan nawa ko duk mabiya Shehu Dahir Bauchi fulani ne yana da Hausawa mabiya ko baya da don ku gano ƙarya suke yi ba magana wai Balla yabo idan mafaɗin magana wawa ne mijinta ya kamata i zama mai hankali a shekarunka da ilimin da Allah ya baka na alƙur'ani mai tsarki da ilimin da Allah ya baka na boko anya Balla ya ba idan aka faɗa maka magana ba za ka nemi hujja da dalili kafin ka fito social media ka yi magana ka zubarwa da kanka mutunci ba haba Balla yabo a wannan zamanin da muke ciki a wannan ƙasar kana tsammanin akwai wanda zai buɗe baki ya ce a halakar da wani anya Balla yabo kaga Balla yabo ko kana sane ko baka sane sun sa kayi ƙarya na'am kai haƙuri Balla yabo kayi ƙarya saboda yanzu idan aka ce ka kawo hujja da dalili akan abin da ka faɗa ni ba zan maimaita ba ma don kar ku yanki magana ta ku yi amfani da ita domin duk aikinku ne za ku iya ku fulani kun ga wannan shine abin da muke faɗa rashin adalcinku haɗa kanku a cuta haɗa kanku a zalunci kai ne fa Balla yabo kake faɗar gaskiya a irin ta'addancin da fulani suke haba Balla yabo wannan magana baka ji ta ba kai dai yanzu in an tsare ka an ce ka kawo bidiyo ko audio wannan maganar da muka faɗa kana da shi a hannunka wallahi Balla yabo ba za ka iya kawowa ba domin babu ita Balla yabo ka ce baka bibiyar Facebook kai ba ruwanka da Facebook kai baka a'a to da baka bibiya ta ƙaƙa ka ji mun faɗa ai ba zuwa gidanka muka yi muka faɗa ba a Facebook muke maganganu in dai mun faɗi maganar da ka faɗa to muryar mu za ka ɗora a shafinka ko kuma waɗanda suke gutsurar magana ka suke ɗorawa su ɗora muryar mu a social media a YouTube a Facebook duniya ta ji ba ku ne za ku yi ka faɗa ku ce mun ce za a cutar da wani ba in kuka yi haka ba ku yi wa kanku adalci ba domin darajar ku da mutuncin ku za ta zube warwas Balla yabo a gwagwarmayar nan tamu ba mu taɓa ce a cuci tsuntsu ba kaga tsuntsu ba mu taɓa ce a cuce shi ba bare kuma bani adam ina ruwanmu da Dahir Bauchi mu ba mu taɓa ce Dahir Bauchi ko kai kanka ko wani mu cuta ba wallahi ba mu taɓa faɗa Balla yabo kuma ba za mu faɗa ba domin gwagwarmayar mu ta ruwan sanyi ce ta limana ce ta kwanciyar hankali ce da za ka bibiye mu tun daga farkon ran da muka fara magana har wannan maganar da nake maka ba mu taɓa ce a ɗauki tsinke da ake ƙwaƙwalar haƙori a ƙwarzanin murfin fulani ba kaga murhu da ake samar wuta to mu ba mu yadda ma murhun a ƙwarzane da tsinken da ake ƙwaƙwalar haƙori ba don ka san tafiyar mu ta limana ce yanda kai kake faɗa fulani suna ta'addanci mu ma haka muke faɗa yanda ranka ike ɓaci har kake cewa akwai wasu abebae in ka tuna baka iya bacci mu ma haka muke Balla yabo akwai wani ta'addancin da in ka faɗa muka ji kuma mun san ba za ka yi ƙarya ba mun yarda da kai mu ma ba ma bacci kar ka manta Balla yabo ƙarshen bidiyon ka da ike hannuna shine wanda ka ce an yi wa wata mace cin mutunci Balla yabo ga abin da ka faɗa kar ka mance wato nayi wanda nika in ban maganganun nan bai iyawa
wallahi ciyo an gare su malam, wallahi ko ina kwana ni tuno da waɗanga abubuwa malam zuciyata ka tafasa. Mallan ka dibe da ai kashin bil adama. Wata mace an ka bada labari da ita da mijinta da ƴaƴan cikin mota, an ka tare su da mota, an kwashe su an kai cikin daji. An ka tambaye miji ya ce wannan mata ta ce wa ƴan ƴaƴana ne, wannan fa an ce shine babban ɗana. Sai an ka ce ma matar gaban mijin gaban sauran ƴaƴan, an ka ce mata to mun baki zaɓi biyu, kuma masu bata wannan zaɓi wa musulmi ne, ita matan musulma ce, su musulmi ne ƴan uwanta. Wannan ɗan naki babban ɗanki ko ya kwana da ke, ko kuma mu dace hannuwan mijinki duka, mu dace hannuwansa biyu. Ta fashe da kuka, amince ba magana kuka bane, dole ki ɗauki guda. Ta yi gama su da Allah sun ce ko alama, haka dole ta ɗauki ɗan ya kwana da ita. Ya fi sauƙi da a dace hannuwan mijinta. To ba shi adda ciyo ba, nan gaban sauran ɗiyan gaban mijin ɗan ya kwana da ita. Ba shi adda ciyo ba, kuma da ya kwana da ba a sako su ba sai da an ka kai kuɗi kuma. To yanzu an kai kuɗi an sako su, ɗanta na cikinta ya kwana da ita, kuma gaban sauran ‘ya'yanta gaban mijinta. Don Allah ku ku tambaye ku yare kuke sadda an kai yakin Biafra ba ku da, ku ku tambaye iyayenku don Allah sadda an kai yakin Biafra an wa mutane irin wannan cin zarafin. Amma masu inda ‘ya'yan musulunci na annan suna musulmi ‘yan uwansu wannan, wai kuma duk musulmi ne. Balla yabo, mu ba jahilai ba ne, kuma da hankalinmu, kuma abin da muke faɗa na ta'addancin da suke yi Fulani, Balla yabo kai ma kana faɗa. Dukanku da kuka ce mun faɗa abin da mu faɗa ba, dukanku kun ji kunya. Labari aka baku, kuma labarin da aka baku da baka aka baku, ba dalili aka baku ba, ba hujja aka baku ba, kun faɗa abin da kuka ji an faɗa muku. Dama so ake ai amfani da ku, don mu da muke gwagwarmaya in muka ji kun faɗa zai sanyaya mana gwiwa. A'a Balla yabo, yanda kai a shekarunka ka zama dattijo, kana faɗar gaskiya baka ji tsoro ba, bare mu ‘ya'yanka. Gaskiya za mu ci gaba da faɗa, kuma kai Balla yabo da ka san darajarka da mutuncinka da muke gani, wallahi da baka zubar wa kanka mutunci ka sheƙa wannan ƙaryar a cikin rashin sani ba. Kuma sun koma su ne maka dariya domin sun yi amfani da kai. Kaga na farko kun ce wai muna so mu ruguza musulunci. Kun ce muna so mu ruguza arewa. Shi dama addinin musuluncin kaga rashin adalci kai shiru shine haɗa kan addinin musulunci? Yanzu Balla yabo akwai mutane irin kuma masu raba kan addini, wanda a masallaci guda, a guri guda kuke raba sahu, wannan isalla wannan isalla. Haba Balla yabo, ka ji tsoron Allah da mutum. Ka ga fa wani samfur irin yadda kuke raba kan al'umma. Assalamu alaikum warahmatullahi. Al'umman musulmai a duba ga abin da yake faruwa a cikin wannan masallaci. Malaman izala ne suka samu rabuwar kai hatta kai ga sun yi limamai guda biyu a cikin masallaci ɗaya a sallar juma'a. Abin ya faru a nan Jigawa, wanda gidajen jaridu da yawa sun yada shi, kafafen sada zumunta, gidajen rediyo an yada shi, ba wani sabon al'amari bane. Wayannan malamai wai su ne suke cewa a yau an samu wasu matasa wanda suke raba kan al'umman musulmai. Ko da yake Albanin Zaria ya gama magana a wani bidiyon sa da na gani, wanda yake cewa babu mutanen da suka raba kan al'umman musulmai kamar yan izala. Su ne suka zo suka ce ba za a ci yankan yan ɗariƙa ba, ba za a wuri matansu ba da sauransu. Har ma a cikin bidiyon naji yana ɗura a wanda bidiyon ya jima yana ta yawo, mutane da dama na sun san shi. Wa'annan mutane ku duba ku gani dan Allah, ko wa'anne sun yi sahunsu daban, yan tawagar wancan daban, yan tawagar wancan daban. Wa'annan mutane za mu miƙa musu da gamar imaninmu, mu ci a wajensu za mu karɓi addininmu. Wallahi mun yi ganganci idan muka yi haka, wallahi tallahi mun yi ganganci. Wa'annan mutane dai wanda akan kuɗi sun yadda su raba addinin Allah. Allah Ubangiji ya tsare mana imaninmu. To, Balla yabo, kaga ta kowanne ɓangare ka duba ka ga waɗannan 'yan izala ne. Akan kuna ɗaukar alhakinmu, mu fa ce muke ce a zauna lafiya, a daina cutar al'umma, a daina ƙasƙanta al'umma. Balla yabo, zan sa maka wata mace ka ji abin da take faɗa, ko zuciyarka za ta yi rauni. To haka suka koro mu daga mun sai hijabanmu.
faranti ba mu ɗauko ba, taki, hatsi, abinci ba abin da muka ɗauko, muna biyan suna kashi, suna halbin ya'ya mu, gawa ba ta ɗaukuwa. Gagawar dangi mu muna kallo ba ta ɗaukuwa, ga su muna kallo ya'ya, ni kai na ya'ya biyu suka kashe mani. Yaya biyu suka kashe mani, ina kallo ya daga nan aka je da motoci aka ɗauko gawa yake. Ina kallo ina gudu na hawa wani rahi ana ce mai gulbi. Anan suka kashe mani ya'ya. Cikin daji mutanen na taimaka a yaƙe mu da su, a an san mu makaman nan sun dame mu. A dare na Allah ga wulakanci su ne ma mata, ga kayan da muka baro an kwashe. Taki, hatsi yau haka muka dira nan a cikin karamar hukuma na ta Faskara, haka muka dira. Abin da za mu ci ga noma, an gyara gonaki, an kaibe, sun ce ba za mu yi noma ba sun kaibe, mun kaibe gonaki, maza mu nan na ta tabele cikin gari, suna kuka suna karawa, ba su ci ba su sha, mu kama abincin an ba mu, in mun tuna da wahala da muka baro gida, abincin bai hada mama. To ni Balla ba zan tambaye ka, wai wannan masifin da muke ciki na wannan kisan kare dangi, kisan kiyashi da Fulani suke wa kabilar Hausa da sauran kabilun ƙasar nan, specifically a ƙasar Hausa da kuma arewacin Najeriya, wai ina sojojin ƙasar nan ne? Kowa ya san sojojin Najeriya sun fita ya zakka zarata ne, kuma na tabbata ba mai ganin laifin sojojin Najeriya. Kai kafi kowa sani me isa ne wannan ta'addancin ya icin ya ba mu labari shehin malami. Yan sojan 1000 a gare mu Najeriya, duk waɗannan da a cikin daji su nawa ne? Ba wanda adda training. Iyaka ko da sama aka jeho musu bindiga, ko da cikin ƙasa ta ka hitowa, ko dan sabaran nan ka haihuwar bindiga, ko shanunsu ka haihuwa. Bindigar da ya samo ta ɗaya sun kai da rana tsaka, ba wanda ya musu training. Ko suna training? To ya za a ce mana sun rinjaye sojojin Najeriya? To wai mun jawo duwan ga abu ya zan a sun ka gagara. Wallahi kalma guda ce. Wasu sun ka buɗe baki sun ka ce ba su yadda ana kashin Fulani nan ba, 'yan uwansu ne a bakkashin su. Amma maimakon su yi musu magana, ku bakkashin mutane, ku barwa matan mutane fyaɗe, ku ba an san mutane kuɗi ga mutane, ku ba ɗauka mutane kuna zuwa daji, sun haka ido sun ka sa musu. Na rance da Allah ni ban bambanta wa'in ga mutane da Fir'auna ba. Na yi wa Allah godiya Balla Yabo, kai da bakinka yanzu ka tabbatar Fulani ne suke ta'addanci. Kuma wa ake wa ta'addancin? Ƙabilar Hausa da sauran ƙabilun arewacin Najeriya. Ba iya ƙasar Hausa suke mana ta'addanci ba. Kai da bakinka ka ce an ce a daina kashe Fulani 'yan uwansu ne. Waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. To me isa Fulani suke mana haka ne? Albani Zaria rufe min magana ta. Yaushe kake tunanin Bahaushe da Bafulatani za su zauna inuwa ɗaya? Ka je ka binciki tarihin Bahaushe da Bafulatani. Abokan gaba ne, abokan gaba na gidi.